ina ruwan ka dan auta na kuru kai na kuru dan auta an yi san dan auta ka tsaya nan gurin kawai yawa ke liba da wani tsakiyar su kai dan auta gafara dai gafara dai kai wai ke mana sallama nan kai ki koma wace ki koma mana saki saki dan autan aldani ki koma dan autan aldani ba a shigo mai da hijabi maza ki koma ki to cire hijabin ki ya hakuri boka maza cire hijabin ki dan autan aldani bai san ganin mata da hijabi saboda shi to shikenan me ke ta hira ke dama a dakata to maza duka me ke tafe da ke dama dakata amma ne muna son karin bayani dama mijina ne ya zo min da wani labari wai zai kara min dakata jiya na gani a mahalki na mutum ke baki son ya kara kishiya yanzu auren ne baki son ayi zai aure ran ma ya kusa da gidanku kuma kawarki yanzu akwai sharɗan da zan lallata maki guda 7 ɗaya ake so ki iya yi na farko za ki samu balagaggen sauro na biyu za ki samu jar uban nan ɗan wata mai kace ya autan kwalkwata biyu kenan na uku za ki je ki samo basara ilu wanda aka yi irin shekara 897 na 8 za ki je ki nemo mana gurgun sauro sai na ƙarshe shine idan kin yadda zan bayyana maki dan autan aljani za ki yi saduwa da shi ta shekara 848 don haka ki zaɓi wanda ya yi maki nauyi ina sauraron ki ni gaskiya ma ni zan baki zaɓi dan auta ai wai dan auta haka kanta dan auta kanta hannun shabiya to dan auta mun magana da dan auta ya ce ya ganki shi dan auta kawai bai yadda ba wannan dai jima'i da nace sai an yi shine kawai abin da dan auta ya ce idan kin yadda aure ya zama dole idan kin yadda kenan aure ya zama dole ba shi idan kuma baki yadda ba aure babu abin da zai hana dan yanzu haka zabi ya rage gare ki me kika ce dan auta Nasira to jama'a ya kamata ku sa ido ku yi kallo a wannan al'amari yanzu dai duk macen da ba ta so a ƙara mata kishiya kun ga kalan matsalar da za ta rika shiga